ko kuma ku je su tambaye shi. Ni ba mayaudarin ɗan siyasa bane, in ka ga na ban mutum shi ya banni zan kuma barka, domin siyasa nake ta aƙida. Yanzu misali, ina kira ga mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, ina kira da mataimakinsa Kashim Shettima, sannan ina kira ga Ribadu NSA, sannan ina kira da Bajamiya Mila, ina kira da mai girma DSP Barau Jibrin. Idan ana son yara matasa a haɓaka jama'iyyar APC a jihar Kano, to su nemo wa Murtala Sulangaro office. Domin a duk jihar Kano babu wanda ike da yara wanda ba shi da mukami ike rike su irin Murtala Sulangaro. Shi yasa wannan magana mun riga mun gama ta. Da shi da Barauwa da ƙani ne. Barauwan Murtala Sulangaro ne, Murtala Sulangaro ƙanin Barau ne. Duk wani munafunci amma an ce sai an gama kada mu ji. da aka gansa An riga an gama, mu muna nan muna shirye-shirye. Shi zai tsaya sanata Murtala Sulangaro Barau i zama gwamna 2027, Murtala Sulangaro i zama sanata 2027. Allah ya riga yi wannan, Allah baya sabon aiki. Sauran munafukai waɗanda suke cin abinci ta irin wannan hanyar ƙurunƙus, in muka sake jin wani ya yi magana ya kai saran Murtala a wajen Barau, ko ya kai saran Barau a wajen Murtala, wallahi ina gaya maka hukuncin da zamu ɗauka a kansa ba ƙarami bane. Yanzu an ɗinke, babu rigima, so muke APC ta ci zaɓe. Yau idan aka ce Murtala Sulangaro ina da matsayi a ofis, ai duk wannan matsayin da Ganduje i bayar gaba ɗaya zaka ga a banza ne, tunda ba a ba Murtala ba. Duk marowata ne masu hannun jarirai waɗanda duk aka ba mukamin, marowata ne ƴan uwansa. Daga ƙauri sai gwiwa, haka Ganduje in dai ba zai juya ka yanda yake so ba, to ba zai sa a ɗauki mukami a baka ba. Kuma da yake baya son jama'iyyar ta ci gaba, shi yasa ba a ba Murtala Sulangaro ba. To ina faɗa DSP mai girma Barau Jibrin, kana da sai a wajen Tinubu, sannan kuma za ku yi taimakekeniya, ku ne kuke rike APC yanzu. Sannan ina ba mataimakin shugaban ƙasa shawara, in dai so suke jama'iyyar APC ta haɓaka ta ci zaɓe ba tare da matsala ba, to lallai a ba Murtala Sulangaro office yanzu ma ba a makara ba. Domin babu wanda ike kula da matasa da ƙungiyarsa ta Garo Foundation irin Murtala, ba mukami ike da shi ba. Amma saboda son zuciya irin na Ganduje bai sa an bashi ba, sai dai ko wasu marowata ƴan uwansa wanda ba sa wa jama'iyya, ba sa tsinana mata komai saboda muguntar siyasa irin ta Ganduje. To muna kira ga mai girma shugaban ƙasa, muna kira ga Kashim Shettima, muna kira da DSP Barau Jibrin da kuma Ribado da kuma Femi Bajamiya Mila. Lalle idan kuna son jama'iyyar APC a sake haɓaka ta murƙushe NNPP, to lalle ne a nemo Murtala Sulangaro office. Duk wannan ice Murtala baya taimakon 'yan jama'iyya, mayaudari ne, muƙiyin jama'iyyar APC ne. A cikin jam'iyyar APC a lokacin gwamnatin Ganduje, waye yake ganin gabansa kamar Murtala a cikin kunshin gwamnati? Saboda hazaƙarsa da ƙoƙarin yin aikinsa babu dare ba rana, shi yasa Ganduje ya so shi. Dan gurin da aka ajiye shi ne a lokacin yana kwamishinan ƙananan. To ai to Allah dan gado ne, do Allah ka nuna musu kuɗi, ubansa mai kuɗi ne, tsohon mai kuɗi ma irin nada. Ka tsaya ka nuna. Amma wai an ce ba dan a wannan gurin. Dan amana ne, dan ya yadda da yaron mai amana ne, yaron mai alƙawari ne, ba dan haka ba a saba masa ba haka za a bai takarar gwamna, yace baya so. Ganduje ya dauki Barau suka je saboda ya san yaron, ya san basirarsa, ya san hazakarsa, ya san kokarinsa, ya san kulumbotan yaron. Da kulumboto a siyasa, ai baka iya kulumboto a siyasa ba ka zama wawa. Wato kana nufin ba dan an yi wani abun ba da watakila tunda dai ma ku ba ku kai labari ba da. Labarin Ganduje ne ya kashe mu a siyasar. Ganduje ne ya hana mu ci zaɓe. Saboda ina so in gaya maka, Ganduje a siyasa karfa ne. Ina so in gaya maka gaskiya. Wai ya zaka ringa kallon wanda yake kujerar gwamna ka ce da Allah kujerar gwamna mai shi kadai ya ci gwamnan, ba dan mu ba zai ci gwamnan, ba dan su kwankwasa ba da mutanen kwankwasiya ya isa ya ci gwamnan.
me hikimar da zaka ce shine ya karya shine ya karya kaji jama'iyya saboda farko ya ɗauko daidai ana yakin neman zaɓe bai zama serious a kai ba, bai fitar da kuɗi wanda za a yi aikin jama'iyya ba, a ringa zuwa local government sai daga ƙarshe ma ya fara zuwa gaya da sauransu saboda yaudara irin ta siyasa. Ai Ganduje da shi da Abdullahi Abbas ga bako rashin sani ne ga ɗan gari ganganci. Waccan magana da kake ta Murtala a bashi mukami idan har ana so a ka jam'iyyar APC ta kai. Kwarai da gaske. Kar a ce zaka shiga tsakanin hanta da jini. Ba ai sai dumana har misali a baya Ganduje ya ja Murtala ya bashi mukami yanzu sai ka tuna wa ko shugaban kasa ko wasu makusanta shugaban kasa cewa wai ga Murtala ba a bashi mukami ba. Kwarai da gaske domin Gandujen ne ina ganin cewa akwai lauje cikin naɗi a tafiyarsa. Ka san mutum ne mai haka. Idan ya zo zai maka haka sai ya ringa gyangyaɗi kuma gyangyaɗin ƙarya ne ba zai yarda da abin da kake faɗi ba a siyasa. Mayaudari ne a siyasa Ganduje. Don haka so nawa babu iyaka in zance bai masa ba gyangyaɗi zai ringa yi idan kuma zance ya masa sai ringa ya haka an yi kaza an yi kaza kaga ina girgida maka kai kamar kan jangwala gwada. Ba kashe man jiki kai ba da watakila maganar da ka zo da ita shi yasa gyangyaɗin ya ɗauke shi. Babu wani maganar kashe jiki ka rabu da ni na san Ganduje kamar yunwa ciki na. Kuma duk waɗannan masu kare shi ƙarya suke ba za su iya kare Ganduje da siyasar komanda ba. Ai monkey politics nake wallahi idan nazo taiga politics duk jikin Ganduje sai na ya gashi a siyasa ta ko ina sai jinin siyasa ya fito daga wajensa. Haka kuma kake fatan jam'iyyar APC ta kai gaci. To ai jam'iyyar APC idan ba irin su Murtala su Langaro babu irin su Barau babu irin su wannan yaron Ja'oji a Kano Santaral sannan kuma AA Zaura a Kano Santaral. To waɗannan mutum biyu jigo ne a siyasar Kano Santaral ta APC. A Kano kuma ta Arewa aka ce maka Barau, aka ce maka Murtala, aka ce maka Abba. To mutum biyar ɗin nan wallahi idan babu su APC macacciya ce kada ma ka sa ran za su ci zaɓe. Wa a ce komanda yana goyon baya idan zaɓe ya zo zai ce Abba ta zarci. Kuma idan kuma ana dara uwa kan zaɓe. Ai idan aka ce ga Barau ai babu wanda zan zaɓa sai Barau kuma babu wanda zan yi talla sai Barau. Baran alheri. Duk wannan abin da kace ya burge ka. Wallahi to ai idan gaskiya ta zo ka faɗa akan ko mukiyinka ne. Shi yasa na faɗa yayi daidai Allah ya saka masa da alheri amma maganar zaɓe ai idan ga Barau 12 mun ci zaɓe. Na yaushe na dare? 12 na rana wallahi idan aka ce Barau dan takara ne mun ci zaɓe sannan aka ce Murtala Silangaro 12 ya ci zaɓen sanata. Shi isa muke faɗa kullum ne ina faɗa kuma abin da yasa wallahi Murtala ya kashe mun jiki kwarai da gaske saboda a duniyar nan banda Allah da manzansa shine ya huce gaba da mahaifiyata in kaga irin gaisuwar da iwa mahaifiyata wallahi tallahi sai kai mamaki yace komanda kai dan gata ne har yanzu ga kai ga hajji an ce wallahi gata ita ce take karya kashin bayan mukiyan komanda da sunan Allah kuma wallahi tallahi duk duniya ba ni da malami duk duniya ba ni da malami haɗuwa muka yi lokacin tafiya ta kama mu na ce ga mahaifiyata ya durƙusa har ƙasa ya gaishe ta to ni me zan ce da Murtala ni ma yanzu na zama bawansa saboda girman da iba mahaifiyata wannan shine dalilin da yasa yanzu kake neman masa makoma a siyasa ko da ma wancan sati ma kafin ma ya haɗu da Hajiya ya gaishe ta aina nemo masa makoma duk aka ce tsari babu Murtala a cikinsa na gwamnati to ba taimaka matasa ake so a yi ba kuma cin zaɓe a jama'iyyar APC ake so a yi ba ana so a shirme amma Murtala ina faɗa Barau Jibrin ina faɗa mai girma shugaban ƙasa ina faɗa Kashim Shatima ina faɗa wa Ribado ina faɗa Femi Bajamiya Mila wallahi a Kano babu wanda yake taimakon matasa ba shi da ofis sai Murtala don haka ku nema masa ofis idan kuna son APC ta haɓaka idan kuna so a tattara muku kan matasa a cikin wata 5 a canza alƙiblar siyasar Kano to ku nema Murtala office Barau ina sanan maka ga Allah akwai jagorori marasa amana don Allah masu tafiyar buhainiya munafikai a cikin siyasa don Allah ka daka ta irin waɗannan amma Murtala fa ana jin kan cewar daga waya ma aiki ce a gurin sa da
'yan jam'iyya, ta yaya idan ya samu damar zai taimaka musu? Wallahi duk zancen banza ne, ka san an ce makiyinka idan ka bada ruwa ma sai ya ce ka tayar masa da ƙura. Wannan shine magana. Murtala mutumin kirki ne. Ai da na yi adawa da shi. Wai ka bincike 'yan jam'iyya kana ji yana iya sauraron su kuwa? Ina sauraron su, mutanen da yanzu akalla idan gari ya waye zaka je ka tadda matasa sama da mutum 200 300 a kofar gidansa. Kuma idan ya fito sai ya sallami kowa. Me ya laifin Murtala? Kuma dan ya ki daukan waya, dan me ba zai huta ba? Ai akwai lokacin hutu, akwai lokacin da na aiki. Haka ne al'amari. Wanda yake da nauyin al'umma haka ya kamata? Haka ya kamata. Domin ko kaga dakata ko a musulunci akwai lokacin hutu da zaka tsaya kai nazarin ya kake tafi da mulkin al'ummarka. Ballantana siyasa dole ya huta, inji ma yake zafi a bashi ya huce, ballantana dan adam. Dan haka mu Murtala muke so a kawo a nemo wa mafita domin a haɓaka jam'iyyar APC. Murtala ina yi, Abba ina yi, Barau Jibrin ina yi, sannan kuma AA Zaura ina yi, Malam Nasiru Ja'oji yana yi. Amma ku daina zargin Nasiru Ja'oji. Nasiru Ja'oji bai isa i gaya mun magana in ɗauka ba. To kuma da kuke manyan banza a siyasa ba ku gaya mun magana na ɗauka ba, ballantana Ja'oji. Me yasa ba za ka janye jikinka ba?